mafarki, dalili ke sa abide su na neman dauki, dukan su kala sa jikin ka sai ma aiki, sauran lamarabar su ga rabu da shi kai yau tawakkali. Na kowa ne kai tsarin wani bai ruda ka, maki da masoyi tsani bar soyayya ta fito. Zaman duniyar nan sai an nutsa an yi tunani, domin halima bai bayyanuwa a kamanni, taken soyar da riba ta yi wa amfani, yabo da kulawar mabiya ita ke kwantar da hankali. Na kowa ne kai tsarin wani bai ruda ka, maki da masoyi tsani bar soyayya ta fito. Ya ake bambance yanayin maki da masoyi, wayar da mutane aikin ka su daina bulayi, baki da fare in sun cakuɗa dole da shayi, marar magana ɗai shi wasu suke cewa kuli-kuli. Na kowa da ni tsarin wani bai ruɗa ni, baki da masoyi tsani bari soyayya ta fito fili. Na kowa ne kai tsarin wani bai ruɗa ka, maki da masoyi tsani bar soyayya ta fito. Wani alkhairi ne farcin da ba zai furta ba, wani zai faɗi zancen da a zuciya ba shi ne ba, wani san ka yana ran sai ya ganka ba zai nuna ba. Allah ɗaya gari banban ji mai waƙar nazarin hali. Na kowa ne kai tsarin wani bai ruɗa ka, maki da masoyi tsani bar soyayya ta fito. A so fitila ko dandun da take korewa, kunne ya ji motsi shi kwai da ya yi ganewa, gura kwami yara daga nesa suke tafa, misali kenan ta irin ƙaunar da ake wa dankali. Na kowa ne kai tsarin wani bai ruɗa ka, maki da masoyi tsani bar soyayya ta fito. Dukan nasara akwai jarrabar da take ɗaukowa, gurin mai kwazo aka san a gano kasawa. Allah ka yi amin dama ni ban da iyawa, sai da kai mun tun fari da haka na hora asali. Na kowa ne kai tsarin wani bai ruɗa ka, maki da masoyi tsani bar soyayya ta fito fili. Na kowa da ni tsarin wani bai roda ni, baki da maso